ƙugun su ma zauna ni ne yanzu musa arna cewa su koyi na waƙe kudurin su ne ke waƙe yanzu wane ne wani yake yin waƙen cewa su koyi waƙa ce ne ai wanda ya iya ya huta aiki masakar wanda ya iya ya huta ina yi dimo da ko ba abin da ni ina don da su abin waziri mun sake da kai kanyar da na yana zuwa da kuma lokacin ga mutum na yana zuwa ga uzun mai yana ga ina nan na zuwa kuka ne ina kuma zuwa na ce su ne shafi ne ina kuma zuwa na ce su ne shafi ne dan tagariya mai lafiyar dubabe sansa dan tagariya mai lafiyar sansa wanda bai san sansa ba shekara bana fatara za ta kashe shi sansa wanda bai san ibra ba shekara bana zaiwa za ta mata mai wanda bai sai baba ba shekara ba za ta samu nasiba har gwana alaba mu lafiya rai sai da ruwa mutane ke haura Allah ba mu kudi kai ne ba farkon Allah ba mu kudi kai ma ta kawai take ba ni Allah ba mu kudi kai ne ke hada
kuma da lafiya ai ko da rawa tana da aboki wannan tana ba za ta mamma ba ni kiɗi mu zo mu zau da hannu girgin da kamfanin ku yayi ni ne musa na zarma da ɗan mata domin kada ba wuya sai daɗi ai kowace wuya ta tashi gidan shi wani ka sa kira wajen abin lafiya a wajen baban fati ta girgije ga ala ko ba ta